Yau labarin Laila Majnun zan baku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An yi wani saurayi a daular Abu Umayya, a zance mafi inganci sunansa Qais bin Mulawwa. Qais balaraban ƙauye ne wanda ya taso da 'yar gidan kawunsa mai suna Laila bintu Mahdi ibn Sa'ad, amma an fi saninta da Laila Amiriya. Qais da Laila tare suka taso tun suna yara, suna kiwon dabbobi tare, suna aiki na yau da kullun tare. A cikin zamantakewan hakan, Qais da Laila har suka bar sahun yara suka shiga sahun balaga. A yayin da alamun balaga suka bayyana a jikin Laila, sai Qais ya kamu da santanan take. A yayin da ya ga kyawawan surori sun bayyana a jikinta, diri iya diri, kyau iya kyau, suffa iya suffa, anan sai ɗunguma ya gigice ya lalace da santa. Qais ya kasance bai da aiki sai rera mata waƙoƙi ba dare ba rana, ba marece ba safiya. Kullum dai son Laila sai ƙara tashin goron zabi yake a zuciyar Qais. Ana cikin hakan, soyayyar Qais da Laila ya zama bayyanannen soyayya, ya zagaye dukkan ilahirin ƙauyen nan. Ana cikin hakan sai Mahdi, ma'ana baban Laila, sai ya umarci da Qais ya fito neman auren yarsa tunda yana santa. Nan take Qais bai yi wata bai mika raƙuma guda 50 a matsayin kuɗin aure ga mahaifin Laila. Ana cikin wannan shiri na aurar da Laila ga masoyinta Qais, sai ga wani bawan Allah ya bayyana mai suna Walid bin Muhammad. Wani ɗan hamshakin mai kuɗi ne, ɗan dangin attajirai wanda ya fito daga cikin 'ya'yan masarautar Banu Umayya. Kwatsam ya ido biyu da Laila a cikin wani lambu tana kiwon dabbobi, yayin da ya ganta kyakkyawar mace, kyau iya kyau, diri iya diri. A nan take Wird ya kamu da soyayyar Laila. Soyayyar Laila ta hana shi bacci ba dare ba rana sai tunaninta. Cikin 'yan kwanaki kaɗan, iyayen Wird suka sauka a gidan su Laila don nema ma ɗansa auren Laila ga mahaifinta. A wannan rana da iyayen Wird suka je wurin iyayen Laila domin nema ma ɗansa auren Laila ga mahaifin Laila, nan take suka sauke masa raƙuma guda 100, wato riɓi biyu na wanda Qais ya sauke. Daga nan sai lissafi ya kwace ma mahaifin Laila domin ya yi irin mugun abin kunyan nan na nuna sa abin duniya. Bayan haka ne sai mahaifin Laila ya kira Laila ɗaki, yana mata hudubar cewar mai kuɗi ɗan masu mulki shi zan ba aurenki, saboda haka ki cire soyayyar Qais a cikin zuciyarki. Turka shi, babbar magana. Nan take Laila ta bijire ma mahaifinta ta nuna cewa ita sam in ba Qais ba babu wanda za ta aura. Da mahaifin Laila ya ga wannan abun sai ya ce to zai kashe ta kuma zai yanka ta nan take. Ta san cewar dan a yanka ta ba wani abu bane, saboda a lokacin jahiliya ne dan a kashe mace ba wani abu bane, kuma ba wani abun surutu bane. Nan take sai ta yi ma mahaifinta biyayyar cewa za ta aure wannan dan sarkin da ya zo neman ta aure, amma ita a zuciyarta ba dan tana so ba, sai dan kawai tana tsoron kada a yanka ta ko a kashe ta. Bayan wucewan wannan sa'in sa tsakanin Laila da mahaifinta, kwatsam sai gari ya dauka cewar Laila za ta aure dan masu kuɗi, dan gidan sarauta. Labari ba sai faɗa cikin kunnen Qais ba. Nan take Qais ya rikice, ya ruɗe, ya gigice da jin wannan mummunan labarin ya shiga kunninsa. Tun daga wannan lokacin bacci ya yi hijira a idanuwan Qais. Farin ciki suka gagari zuciyarsa, damuwa, bakin ciki gami da bacin rai da hawaye suka zama abokanansa na dindindin. Wake-waken soyayya suka zama sune aminansa. Bai da wani aiki sai waƙe Laila ba dare ba rana, ko da yaushe cikin furai, cikin lambu, cikin daji, saman dutse, saman bishiya. Bai da wani aiki sai waƙe Laila ko da yaushe. Ga kaɗan daga cikin baitocin da Qais kasance yana rera wa Laila a cikin waƙar. Zuwa ga Allah nake kai kukan san Laila, kamar yadda maraya yake kai kukan maraicinsa zuwa ga Allah. Marayan da kafarsa ta karye, gashi kuma dangi sun guje sa. Lallai rasa iyaye abu ne mai girman gaske. Haka Qais ci gaba da rero baitocinsa sanka sanka, layi layi, jeri jeri, yana yi yana zidda hawaye. Tare da bin kwararo-kwararo, hawa manyan duwatsu, zuwa gefen ruwa, shiga cikin lambu, yana rera mata waƙoƙi masu motsa zuciya. Bai gushe ba har sai da mutane suka mai laƙabi da Majnun, ma'ana mahaukaci.